yi mana wannan haka sai mu datse Ku za ku yi. a'a ga yan lokuta da Mai yar ban lokuta ya zo Gombe. inda fansun waka dan auta hajarar da jifa fresh ta A za ka zama dan autan. ai to Allah ana manta da albasa fa. to assalamu alaikum al'ummar duniya da kasashen duniya wanda Allah ubangiji ya sa suka halarci wannan taro a yanzu dai muna Garin Gombe. Garin Gombe kuma ba sai mun muku jawabi ba kuka ga irin jajayen fulanin yan mata hakan ma haka ya isa ya tabbatar muku da muna babban birnin Gombe yawwa. Mu dai yanzu muna farin cikin zuwanku da kuka yi kasar Gombe, a nan za ku yi taron mawaka na Najeriya gaba. Na Hausawan duniya ga baki daya. Mun ji daɗin al'amarin nan kuma mun ji daɗi sosai wallahi. Assalamu alaikum jama'ar duniya gaba daya. Sunana yar minista. Sunana Asma'u yar minista. Ni dai jihar Gombe ne. To na ji daɗi sosai da ya kasance za a yi wannan taro, babban taro na ƙasashe da dama wanda za a yi shi a garin Gombe. Na ji daɗi da za a yi shi a cikin gari na, a cikin jihata. Kuma makwabtan da suka zo na kusa da mu da 'yan uwanmu da abokan arzikinmu da suka zo, ina taya su farin ciki kuma Allah ya mai da su gida lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya kamar yadda suka zo. Yawwa, to sai kai ainihin famsin waka, bismillah za ka iya dan yin takaitaccen jawabi. to mu dai mun ji daɗi kamar yadda muka zo muka tadda abokanmu da wannan ɗin aikinmu, abokan aiki wanda da ne dole sai mun taho da abokan aikin mu mata daga garin Kano da wai sakamakon dama su yan gari ne kuma aka nan muke damawa da su. Allah ubangiji ya sa gida zamu zo sai muka ce to insha Allah to yanzu abin ya zo kusan gida Gombe ta zama ita ma in Kannywood din industry ba ma bukatar wannan ga yan minista ga Hajara J Fulani duka jama'ar mu ne, abokan aikin mu ne, za mu gabatar da program din mu tare da su. Ga kuma Sufi me ya kamata kara mana Sufi dan lokaci wanda mai da gemu Kunyan ku nake ji dan Allah kunyan ku nake ji. Ga mai yar lokuta ya zo Gombe. Sufi ya zo, ga mai yar lokuta ya zo Gombe, Sufi ya zo. Salamu alaikum yan matan Gombe. Masha Allah, muna farin ciki sosai yan wallahi. matan Gombe mata ne yake Me yadda mutane bin kama da marigayi kuma wannan. ya kama da marigayi. Allah wallahi Wala bin kama da marigayi. Sharba. sarki Wallahi